taba nonon ta, taba nonon ta, taba nonon kin ji shi madara. Saboda dadi ta manta da sunan babanta da na tambaye ta wai sunan shi Amina. Ba Amina ba, Fulera. Na rika kondom kina tambaya na bai zan yi da shi. Zan soya ne ci, doya ne gashi nan zo ki ci. Gani da sifi sarkin wakati na shiga jikinta na bullo kicinta. Ruhinta ya gama ni da burinta ta mini yawa ne shi sa na pushinta. Yariyan iri kullinta karfe 9 ta ce mini in mitinta ta zo da zafi ne na kulunta. Daga kafan kilan kwasa ke dai bar shi ta bisan nan karkata. Cikin hancin ki zan kashe kwarkwata. Taba nonon ta, taba nonon ta, taba nonon ta, taba nonon kin ji shi madara madara taba nonon. Aya, luwai yarena, luwai baby, luwai dandan, luwai gayi, a sha ruwa a koma kan aiki abun fada na mai mouth, ba da su muke ba su sha zaman su can muna side, mu zama lau mun kan iya mu da ku ba fight, dan kuna na sani da an buga su ban zama quiet, idan ka ga mina huta to watakila an ba so tight, Allah ka ba mu masu kaunar mu masu kaunar mu masu neman mu masu neman mu masu begen mu da ba mu da wanda bai san mu da ba uwar abin da zai ba mu taba nonon ta, taba nonon ta, taba nonon kin ji shi madara. Saboda dadi ta manta da sunan babanta da na tambaye ta wai sunan shi Amina. Ba Amina ba, Fulera. Na rika kondom kina tambaya na bai zan yi da shi. Zan soya ne ci, doya ne gashi nan zo ki ci. Gani da sifi sarkin wakati na shiga jikinta na bullo kicinta. Ruhinta ya gama ni da burinta ta mini yawa ne shi sa na pushinta. Yariyan iri kullinta karfe 9 ta ce mini in mitinta ta zo da zafi ne na kulunta. Daga kafan kilan kwasa ke dai bar shi ta bisan nan karkata. Cikin hancin ki zan kashe kwarkwata. Taba nonon ta, taba nonon ta, taba nonon ta, taba nonon kin ji shi madara madara taba nonon. Bani da aiki sai naki, a koda yaushe tunaninki, da na yi kwance mafarkinki nake.